Bismillahir Rahmanir Rahim. Mun ji dai bayani akan abin da ya faru a yakin Uhud wanda mun dade a cikin wannan yaki saboda tsawon sa da fadin sa da darussan da ya kunsa da kuma abubuwa da suka faru wanda ya kamata musulmi mu kara daukan darasi mu ga mu rike wannan musuluncin namu da kyau cewa ba haka kawai aka kawo mana shi ta ci ruwan sanyi ba an sha wahala sosai to bai kamata mu bari addinin ya mutu a hannunmu ba wannan yace Allah ya kara malan lafiya da shekaru masu albarka tambaya ta farko ita ce wai malam bai halatta idan mutun yana aiki a wata ma'aikata ba idan masu siyayya a wajen sun zo su yi masa kyauta ta kuɗi ko wani abu in dai kyautar ba za ta shafi aikin ba to ba matsala akwai kyautar da take shafar aikin ana sa mutane a layi kaga mutun kai masa kyauta ya cire ka daga layin ka ka gaba da an go ka layi alhaji kai dawo yo tana saka gani kaga dole da suke kallaye da zasu ga eh wato abun haka ne ka gani ko kuma wani abu ne a gashi ga wanda ya cancanta kai saboda kai kyauta sai a sa ka a inda baka cancanta ba wanda ana yi kaga duk abin da ka san yin kyautar zai tasiri wajen yin aikin ko kuma shi yayi tasiri ko alƙawarin zai maka kyautar ne yasa aka fara gama masa ko aka gabatar da shi a gaba ko aka bashi abin da ba nasa ba ko ba shi cancanta ba aka bashi aikin ko kuma shi cancanta a hana shi saboda bai bayar ba ita sanayya tana da tasiri wannan ba za ka hana ta ba a cikin al'adabul furu mun karanta kissar wani da yake da hajib ana kiransa hajib wato sallama to sallaman nasa in jama'a suka taru suna son su shiga he zazzabe wanda ya sani ya fara sasa a layi to shine wani da ya shiga sai ya complain yace wannan sallaman naka yana zazzabe wanda ya sani ya sasa a gaba tace to ya za a yi shi kansa sani ai shi kansa wanda ka sanin in baka masa haka ba ta zai ai wani ma da naje da rashin mutunci duk da ya sani yana gani na amma ya kau da kai ya ke jawo ne sani a gaba kaga shi kansa sanin matsala ne in baka ba wanda ka sani wata ya alfarma ko kaka ba shi ma kuma koma zai gefe yana zagin ka wanda baka sani kuma yace ai abin yanzu sai ka san wani in baka san kowa ba a komai da kai to sanayya tana tasiri a cikin abuwa kuma tana kawai abinda ba a so ita sanayya kar ta sa ai ƙarya ko ta sa a ƙin gaskiya ko kuma ta yi tasiri wajen lalata aikin ko kuma ta yi tasiri wajen a ɗauko a ba mutum haƙƙin da ba nasa ba ko a ba shi abinda bai cancanta ba ko kuma abin nan ɗin da za ta sa ai wa mutum alfarmar da kamar yadda muka faɗa Usama bin Zaid lokacin da wata mata ta yi sata sai aka ga cewa tana da dangi kuma gashi an kama ta da laifin sata kuma da an kasace kayan wani inda ya kai rubu dinar yanke maka hannu za a yi shi yasa a da ba a sata kafin a yanke hannun barawo daya sai ka ga duniya duk ta zauna lafiya saboda kowa yana tsoron hannunsa za ka ga akan me za ka zo kai gwanjan hannunka wannan fa abin na jama'a ne Allah yana son ya kare dukiyar jama'a kada jama'a su dinga dauka shi yasa mutum yace ka a yanke barawo hannu sai ka ce to kai ne barawon kenan ba ka mai shafe ka barayi su zanga zanga mana su ce ana yanke hannu ka gani yanzu da ba a yanke barayi hannu ba gashi mu suna yanke mana kai ba shine da ba a yanke barawo hannu gashi kawuna suke yanke mana su zo har gida su yi ma dukan tsiya su kashe ka su ci mutuncin iyalinka eh so kaga wannan duka dan haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yace ba sani ba sabo ba za ka zo ka nemi alfarma akan za'awa wani hukuncin Allah saboda an san ka dauke ba yace na rantse maka da Allah ko yata ce ta yi sata sai na yanke mata hannu a cikin hukuncin Allah ba sani ba sabo a shari'a akwai wani alƙali aka taba kulliya man ta sabo kawai in ka zo aka kaka gaban sa kawai bai san ka ba hukunci kawai zai maka sai kuma ta yace a ashe kai ne idan kai dade ai da muka shiga kotun nan ne ce to ka san a kotu ba a gane fuskar mutum ayoyin qur'ani ake gani da lahira sun an shigar da kai kara ba fuskar ka nake kallon ga na san ka ba
ayoyin Qur'ani da suka ce ai adalci su nake kallo sai su mantar da ni ko kai waye mun fito ma gaisa baka gane ni a cikin kotu bai ci a banga a okay kai ne Allah ka san kotu ba a gane mutum mutum yana ga ayoyin wa mallam ya hukumi ma anzalallahu wa laikumul kafiruna zalimuna fasiquna shi zai dai hukunci da babun da Allah ya ce ba dan ya san ka wannan don Allah addu'ar biyan biyan me bukatu nake so a wannan irin bukatu ai bukatun suna da yawa kuma addu'o'in suna da yawa kuma akan bukatu daban-daban in kana da addu'a uminal kitabi was sunnati ko kana da hisnul muslim ko al azkar ko ma'thurat ko al kalimut tayyib duka waɗannan akwai lit akwai addu'o'i da kowace munasaba shi ka san in ka san abu uku ka huta na farko ka san Allah yake komai da bayarwa da hanawa da kashewa da rayawa da daukakawa da kaskantarwa duk a hannun Allah yake to sai ka san wata irin magiya ake wa Allah da wani irin lafazi ake wa Allah magiya akan bukata iri kaza sannan wani lokaci ko guri yafi tsadar inda ake amsa addu'a in ka su gane ukun nan to ba za ka wahala ba akwai wasu gurare masu daraja da wasu zamunna masu daraja da in an gaya wa Allah bukatu a lokacin ba sa dawowa yanzu kana da bukata sai ka tashi karfe 3 da rabi ko 4 kaga saura awa daya ko ko da yake yanzu hudu ma asuba tayi hudu yanzu da lokaci ya kure ka tashi uku misali kai alwala kai sallah ka sa gaban ka gabas kai ta gaya wa Allah damuwarka zo ne yake gaya mana da muka je zamfara nan wa'azi limamin masallacin da muka je bayan na bada wata kissa sai yake bada wata kissa yace su anan zamfaran ta faru hudu ba juma'a ya sai yace in kana cikin damuwa ga addu'ar da zaka yi a daidai damuwar Allah ya kawo maka mafita la ilaha illallah alazim alhalim la ilaha illallah rabbul arshil azim la ilaha illallah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim ice yaji wannan a hudu ba juma'a sai suka tafi wajen harkar su ta noma kawai sai ga yan fashin daji sun tare su suka zo suka ce kowa ya hau babur aka ce ya hau za a yi daji da shi kenan an kama shi a matsayin an kama shi a matsayin an yi kidnapping dinsa yana hawa babur dinan sai ta la ilaha illallah azimul halim la ilaha illallah rabbul arshil azim shi mai tuka babur din dan fashin ta yake yau ko qur'ani zaka sauke yau ko qur'ani zaka sauke sai mun kai ka daji an biya fansa shi dai ya manta da shi shi dai yaji abinda mallan yace kuma ya rike la ilaha illallah azimul halim la ilaha illallah rabbul arshil azim la ilaha illallah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim kawai sai shugaban ku duba wani abu na Allah sai shugaban yan fashin yazo yace kai ba na ce yau duk an da debo mutane akan babura an tawo da su sai ce kai ba na ce muku yau ba za a aiki ba kace ai ran kai da ce a na ce ba za ki duk kuma da su bakin titi yau ba aiki kuma da su din da ka kwaso su an bashi daji ya kwana da shi ya mai da shi inda ya dauko shi duk gaba ɗaya ma mutanen ba shi ba duk waɗanda aka ɗebo ranar yace a fasa yau ba za a yi fashin ba kowa a sallame shi a rasa dalili wannan shine dalilin la ilaha illallah azimul halim la ilaha illallah rabbul arshil azim saboda na bada kissa ce da ibnu qayyim ya kawo na wani shi ma dan fashi ne irin masu fashin da na rashin imani sai maka fashi kuma su kashe ka fataki ne shi ba fataki ne ya shigo daji yana tafiya sai ya gamu da dan fashi yace kawo kudi ya bashi sai yace kuma sai na kashe ka bayan ka karbi kudin yace haka ka'ida ta take inda na karbi kudin mutum kuma sai na kashe shi tace to da Allah saurara min ne raka'a biyu tace to shikenan isa ko raka'a dubu zaka yi bismillah mutuwa dai zaka yi shikenan ya tashi ya salla raka'a biyu sai yace ya wadud ya zal arshil majid ya fa'alan lima yurid mala dinga wa Allah kirari ko san cikin suratul buruj ne ya dinga kiran waɗannan sunayen a cikin wannan sallar raka'a biyu da yake wanda daga ita sai mutuwa yana ƙara sallar nan tasa
ya juyo ya ce to na gama sai kai abin da zakai kawai sai ya ga wani shirgegen kato a tsaye akan wancan ya kakkarya shi ya mutsutsuka shi ya maida shi pieces sai ya ce to bala'i ya karu ga wanda ya fi wancan ya kashe wancan sauradi sai ce kaifa sai ce ni ba mutum bane mala'ika ne a saman hudu nake da ka kira Allah da waɗannan sunayen kai masa magiya shine ya turo ni ta nema ka fada to shi sai na mutsutsuke shi ka tafi kai gida ba za ka ƙara haduwa da wani ba in ka sake haduwa da wani ma ina kusa har ya kai gida ba wanda ya sake tare shi malam ka kira Allah da gaskiya za ga abin mamaki to kaga wannan shi bukatar sa ce ta taso a daidai lokacin ya fada kuma Allah ya biya masa wani kuma sai ya rasa abin duniya ya masa yawa ka rasa to wai me ake ciki ne ga kudi baka jin dadi ga mulki baka jin dadi duk abin da Allah ya baka kuma ya cire maka jin dadi a zuciyarka shine sai ka dinga Allahumma inni abduka wabnu abdika wabnu amatika nasiyati biyadika madin fiya hukumuka adalun fiya qada'uka as'aluka bi kulli ismin huwa laka samaita bihi nafsaka au anzaltahu fi kitabika au allamtahu ahadan min khalqika au ista'farta bihi fi ilmi al-ghaib indaka anta ja'al al-qur'ana rabi'a qalbi wa nura sadri wa jala'a huzni wa zahaba hammi sai ce illa azhaba Allahu anhu hammahu yace duk wanda yake karanta wannan damuwan nan da take damun ka sai Allah ya kwashe maka ita to kaga wani damuwa ce sai ka bashi wannan je wani bashi ake bin sa har ya fara gudu yana buya saboda bashi da abin da zai biya kuma gashi mai bashi yana bin sa sai ka shiga masallaci ka zauna kai tayin Allahumma kfini bi halalika an haramika wa aqinni bi fadlika amman siwaka kai tawridin wannan za ka ga abin mamaki wani kuma tsoro ne yana tsoron wani ko tsoron wani abu zai zo ya cin masa sai kai tayin hasbunallahu wa ni'mal wakil hasbunallahu wa ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'man nasir sai kai tayin wannan wurin shi ma za ka ga abin mamaki da Allah ya ce fan qalabu bi ni'matin min Allah wa fadli lam yamsasum su wa tabu ridwanillah to kaga ya kamata wani kuma da ya tashi cai Allahumma inni as'aluka bi anna lakal hamda la ilaha illa anta wahdaka la sharika lakal mannan ya badi'as samawati wal ard ya dhal jalali wal ikram ya hayyu ya qayyum inni as'aluka al jannata wa uzbika minan nar sai annabi sai ya ce wallahi na rantse da Allah wanda rayuwata take hannunsa ka kira Allah da sunan da an kira shi da shi yake amsawa in an roke shi yana biyan bukata in an masa magiya yana saurare kaga abin da yake kenan Allahumma yas'aluka bi anna lakal hamda la ilaha illa anta wahdaka la sharika laka al mannan ya badi'as samawati wal ard ya dhal jalali wal ikram ya hayyu ya qayyum inni as'aluka al jannata wa uzbika minan nar wannan ka gabatar da ita a cikin bukatunka sannan wani salati yayi da yayi addu'a sai wa annabi salati sai kuma yin addu'a ya kuma wa annabi salati sai ce a bukatarka ta shiga idan ka sa bukatarka a tsakanin salatin annabi da salatin annabi to ba a dawo da ita kai salati ga annabi kaga ce Allah kai mun kaza sai ka kuma wa annabi salati kaga ka sa bukatarka a tsakanin salati da salati shine ibnu qayyim yace ko kai salatin kai addu'ar ko kai addu'ar kai salatin ko kai addu'a kai salati kai addu'a kai salati to wannan addu'an guda uku malam ba a dawa da ita duk addu'ar da ka sa ta ka sa salati a farkonta ko ka sa salati a karshenta ko ka sa ta a tsakanin salatin annabi da salatin annabi to wannan addu'a ta wuce to kaga mutum yace bukata sai bukatun ne kala kala ne wani kuma kudi yake so yayi to wannan ne babu kawai ka tafi kasuwa a karma ka baka wuridin kudi in ina da wuridin kudi zan baka ni aka zo wanda aka rena masa wayo wa aka ce waye ba da 100 za a yi zai ba a yi masa dala to shi yayi zai yayi dala mana shi kawai ba sai ya nemi ka aka masa waye kawo 100 za a siyo dala a wanke wasu takardu za a mai da su dala da yake sakarai ne ya ba da 100 kuma ba 100 ba dala wanda zai iya yin dala da kansa sai ya zo ya nemi 100 a hannunka
duk wanda kaga dama masa irin wannan da fara san banza ne, san banza ne duk inda kaga mafiya an damfari mutum to san banza gare shi. Sai a ce masa ga wani abu mai tsadar gaske za a siyan maka da arhak gaske. Kaga an maka tarko abu mai tsadar gaske za a siyan maka da shi arhak gaske, to sai ka fada tarko. Kakani ko kuma a ce maka ka kawo kuɗi ka dan ai maka kuɗi mai yawa, ya mutum ya je a ana ai za a yi min kuɗi kada waka kuɗi shi yau kansa kuɗin mana in ya iya, to duk wannan dan fara ce. To da haka sai ka je ka duba wannan littattafan da na faɗa ka ga wanne ne ya munasaba da addu'arka. Wanda ya ce Allah ƙara mallan lafiya, menene hukuncin wanda yake aiki a wani guri yayi wa wani aiki da ya ji daɗin aikin sai ya ɗauki kyauta ya ba wa wanda ya yi masa aikin, wannan ya yi daidai da waccan ko? Shin ka ci kyautar nan ka ci halal, shi ne aka ce kyautar kada ta zama wacce za ta yi tasiri ce wajen hana ka yin aikinka yadda ya dace. Sannan dan Allah ai mana bayani akan hadisin nan da Annabi ya sa wani ya karɓo zakka aka ba shi kyauta bayan ya karɓi zakkar. Wannan hadisi ai shi wato shi ba abinda ya faru, shi an nada shi ne a matsayin kamar kwamishinan zakka ko kuma sa'i na tattaro zakka. To da ya je tunda zakkar da ko awaki ne ko shanu ko waye ko raƙuma ko tumaki, to su mutanen da ya je aka lissafa na zakka aka ware, sai kuma suka ɗauko wasu awakin suka ce kai kuma wannan naka ne. To da ya zo sai ya taho da su gaba ɗaya, da ya zo sai ce Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan kasan wanda ka tura nin karɓo zakka ne, wannan kuma ni suka bawa. To kaga aikinsa wannan zai iya tasiri a wajen abin, domin da farko zai je ya kirga yawansu in ana ba shi kyauta, wata ran zai rage yawan nasu. Sannan a wajen ɗaukar zakka akwai ƙarami akwai babba, kaga suna ba shi kyauta ƙanana zai ɗauko ba zai ɗauko matsakaita ba, wanda an ce ka a ɗauki mafi tsada ka a ɗauki mafi abin nan. So kaga rashin gaskiya zai iya shiga, kamar yanzu alkali ne kawai sai ya zo yana makotaka da alkali, duk sanda aka yanka rago a gidansa sai ya sa a cire karfata a kaiwa alkalin gidansa. Malam ana taragada da a gidan alkali, rannan sai shari'a ta haɗo wani mutum da wannan makocin alkalin bai kai masa cinya karfata abin nan kyauta, sai ga su a kotun alkali. Alkali ya duba da kyau ya ga makocinsa ne mai kawo cinya din nan, kuma shari'a ta nuna makocin nan ne bai da gaskiya. To da haka sai ya dake alkalin sai ya ce to kai ne baka da gaskiya, dan haka sai ce ranka ya dade a tuna fa. Yace a tuna, yace a tuna, a tuno karfata ta dai yanzu karfata da yake ba ba za ta yi min rana ba. Yace kai da kana bari karfata ne dan ka dauko rigima kaka kotu na ka sha, yace to ka ba, yace ba wani magana karfata. To kaga irin wannan yana da hatsari. To diddi amsa guda ɗaya ce kawai, shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fada, saboda ya ga za a buɗe wata mummunar kofa wani shi ake kira saddu zari'a. Ba wai kyautar da aka yi masa ce laifi ba, ba karɓar da yake laifi ba, amma hada sana'a hada aiki mai hatsari irin wannan tare da karɓar kyaututtuka, akwai wanda ma ba zai maka kyautar ba fa sai ka an baka mukami, ana baka mukami wani zai zo ya kwalta a kofar gidanka, wani ya suyo shaddodi da atamfofi da lesuka ya ci a kaiwa hajiya da gwalagwalai, a aiko abin nan din wani a sai sabon mota aji, duk kai ka san wannan ai ba dan na aldatan an maka. Kuma ka dinga ganin jama'a suna ta barkowa ka rasa diye da kuka alaka, ai can wajen kaka da inna da anti muka hadu ta hada nasaba da kai ta hada alaka da kai, ka rasa inda kuka hadu da mutum saboda ka samu kujera, da an cinye kujera kuma kowa ita ta kaza gudu a baka da rigewa. To saboda haka sai an yi taka tsantsan gaskiya, duk malamai bayanin da suka yi kan
suna kiranta hadiyatul ummal, babi ma gare ta a cikin babun siyasatu shar'iyya, wato karbar kyautar ma'aikata waɗanda gwamnati ta dauke su tana ba su albashi, tana ba su allowances. Kuma zaka ga ba inda ake bada kuɗi ake kyautata ma'aikaci mallam irin cikin gwamnati, musamman manya-manya na ƙasar da suke shan wahala. Amma fa akwai waɗanda har da kuɗin jarida da kuɗin kallon madubi da furniture allowance ka dinga canza kujerinka duk shekara ko duk tenuwa. Akwai kuɗin da za a baka, kuɗin jarida, kuɗin kaza, kuɗin kaza, kuɗin kaza, ka haɗa waɗannan abubuwan da yawa, da kuɗin kayan shayi da waye da waye da sauransu. Duk mutum ya tattara waɗannan gabaki ɗaya, kuma za ka yi tafiya, kuma sai an duba shi ma tafiyar da za ka yi, ana kirga yawan kilomita da nisan da kai, ana kuma sake baka wasu kuɗin. Esther Cole shi ne Esther Cole ko? Ko ne ne Esther Cole? Shi ne GTA. GTA. DTA. Shi ne na tafiya ko? Ko ka gani? Duk tafiyar nan da ake ashe kuɗi ake samu. DTA. Wane ne Esther Cole? Da a sassaka maka wannan suma. Amma duk da haka kuma ka ɗauki na jama'a. Har akwai ma wani pocket money. Da abin da za ka zuba a jihu, in za ka tafi wani guri a baka wani pocket money ka ɗan zuba abin da za ka gamu da taƙila da wani. Akwai wanda ya ce shi sai a saka masa kamar dala 10,000, ya ce amma sai je ya dawo da ita, shi ba zai ba kowa ko kobo ba. Wai za ka haɗu da wani mai mutunci wanda sai ka ce kai, amma dai da abu, to shi ne aka ga wannan ma kana da haƙƙi a cika maka aljihunka da kuɗi, saboda ko za ka haɗu da wani mai buƙata ka bashi. Amma mutum sai ya tawo da su ya zuba account. To kun ga shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ja kunnen wannan yake ce masa, dan me baka zauna a gidan babanka da babanka a kai maka kyautaccen ba, sai da na ɗauke ka aiki sana'a baka kyauta. Dan me baka zauna a gidanku ba na babanka da babanka su kai maka can, dan me kyautar ba ta fara zama ka karɓe ta ba sai da ka samu kujera sannan kyauta ta biyo baya. Wannan kyauta ai ba ta Allah da Annabi bace, cin hanci ce da suna daban-daban. Amma cin hanci ba irin sunan da ba a bashi, a ce na goro, a ce ihsani, a ce albarka ofis, a ce dan yi masa wani abu, dan bashi dan masa hasafi, shi ne na goron, a ci goro ne ko na shan ruwa. Na kati ko kaga ga na kati ma to to kaga wancan ya shawon banda wancan sanayya. Dama ko wadanda ai su shi yana da abu amma zai aje cewa da Allah in yazo a sanar da ni, kaga ya baka aiki kenan, kuma kaga aikin ka ne, kace ai ba matsala zai zo karfe kaza ba sai ka bada wani abu, inta ba komai dai dan daga waya ka dora. Ko da yaji shi baya karba, sunansa baya karba, sai dai ya ce ajiya na agar, a ce wallahi tallahi ban karba ba, wutun da ajiyewa kai ba karba ba, sai kuma ya dauka ya sa aji dauka yi ba karba yi ba. Allah ka gyara halayenmu. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk.